annabi tsaftatacce ga daren rayuwa ta so shi in ƙara son sa more kuruciya ta kaliman dan ma'aiki dalilin samuwa ta Allahu da kusanci wurin rahamar halittu abin son masu ruhi abin neman matattu ka so shi ka samu komai a take abun ka yantu ka zama ɗan gidansa hakika mun wadatu ya rahama ga komai ma'aiki kai na zaɓa Allah kai ya zaɓa idan ka faɗa ya karɓa da kai manzo nake yi ka zaɓan kai na zaɓa daga kai babu kowa ilahu ba zai kuma ba annabi na biyo ka dalili kai nake so mai ma'ana cikakke ta'ala kai yake so so ya ce hakika